Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nur, wanda marubuciya Mrs. AM ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al-Amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al-Amin. A baya mun tsaya ne a inda hararta ne na ce munafuka, ashe ido kika zuba masa kina kallon sa. Dariya tai ta ce mai da wuƙar, ba kalle miki miji ne ba yanzun ma za mu tafi. Kin ga Inna ta ce kar mu kai magariba ga shi ta kusa. Maraice fuska ne na ce yanzun tafiya za ku yi masoyiya. Tsaki dai ta ce kin tsaya kina hira ki je ki kai masa ruwa mana ba ki ga yanda ya shigo ba a gajiye. Kallonta ne kamar wata tsohuwa tunda nake ban taɓa shiga ɗakinsa ba amma yanzun in ban shiga ba Sumi za ta yi tunanin duk abin da na ce mata ƙarya ne. Kuma ba mamaki ta faɗa wa anty ta kuma ta kira ni ta min tas. Kicin na shiga na ɗauko zoɓo leda 3 na juye a jug na sa a kan tray da pure water shi ma 2. Na sa cup na fito jakarsa na ɗauka na saƙala a kafaɗata na nufi ɗakinsa. Gabana na faɗuwa. Ban tsaya nokin ba saboda Sumi da ke zaune tana kallona na san in nai nokin za ta iya tunanin wani abu. A hankali na murɗe ƙofar na shiga. Ajiye tray ɗin hannuna na yi a kan babban kafet ɗin ɗakin sannan na juya na rufe ƙofar. A zaune yake a kan gefen ƙatuwar katifarsa irin wacce ba a ɗaura ta a kan gado. An shimfiɗa mata zanin gado mai kyau. Gefen katifar wardrobe ce mai 4 sai mirror mai drawers a ƙasansa. Brown wall carpet ne a gaba ɗayan ɗakin. Ga dustbin da faka a gefen ƙofar da broom ɗinsa. Komai tsaf kamar ɗakin mace ga ɗakin babba. Ƙarasowa na inda yake na tsuguna a ƙasa gaishe sa na ƙara yi. Bai amsa ni ba sai bina da yake da kallo kawai. Jin muryarsa ne wacce ta kasance mai tsananin sanyi ta ƙara sanyi a kan na da. Ya ce me yasa kika shigo min ɗaki ba tare da izini na ba? Gabana ne na ji ya faɗi amma hakan na daure na aro juriya. Na ɗan saci kallonsa na ga har lokacin ni yake kallo. Hannunsa na kansa yana murza goshinsa. Turo baki ne na ce Sumi tana waje fa kuma in ta ga ban shigo na kawo ma ruwan ba za ta yi tunanin ko ƙarya nake mata ba zaman aure muke kamar yadda kowa yake yi ba. Kallonta kawai yake yana jin maganarta. Bai san sanda murmushi ya suɓuce masa ba. Wato yarinyar nan ta san yadda ake zaman aure kawai dai ba za ta yi da shi ba ne. Ɗan taɓe bakinsa ya ce to meye in ta ga ba ma zaman aure kamar yadda kowa yake yi. Ni fa ban iya ƙarya ba. So zan je na faɗa mata cewa ba zaman aure muke kamar yadda suke tunani ba. Kawai dai muna zama ne a matsayin mata da miji amma kowa sha'aninsa yake. Tunda ko ɗakina ba ki taɓa zuwa ba. Tunda ya fara magana na zaro ido ina kallonsa. Da sauri na miƙe na je bakin ƙofa na ɗan buɗe a hankali na leƙa. Ganin ban ga kowa ba ya sa na dawo da ɗan sauri na tsuguna. Cikin ƙasa-ƙasa da murya na ce in ta san ba ma zaman aure kamar yadda kowa yake yi za ta faɗa wa anty ne fa. Kuma anty za ta iya zuwa ma har nan gidan ta min faɗa. In mari ma ya kama ta mammare ni fa. Girgiza kai kawai ya ce miƙo min ruwan na sha to. Miƙa masa na ya shanye ya aje ledar a kan tray ɗin. Zoɓon na zuba masa a cup na miƙa masa karɓa ya sa a baki. Lumshe idanunsa yana sha sai da ya shanye sannan ya kalle ni ya ce ke kika haɗa ko? Ɗaga masa kai ne na ce ni na yi ya yi daɗi. Giransa ya ɗaga kawai ya janyo jug ɗin ya ƙara zubawa a cup ɗin. Sai da ya shanye duk sannan ya ajiye a kan tray ɗin. Kallonsa ne na ce yaya abinci fa yanzu za a zuba ko sai an jima bayan magrib? Ɗaga min kai ya yi yana ci gaba da murza goshinsa saboda jin wani lafiyayyen zazzaɓi yana ƙara rufe shi. A hankali na tattaro kayan har na miƙe sai na koma na zauna na ce yaya ba ka da lafiya ne na ga tunda ka shigo kamar ba yadda na saba ganin ka ba. Buɗe idanunsa ya yi da suka masa nauyi sosai saboda yadda zazzaɓin ya rufe shi. Har yaji yake ji a idon. Ya ce ba komai lafiya ta ƙalau. Daga haka ya kuma rufe idonsa. Miƙewa ne na fita daga ɗakin ba wai don na yarda cewa ba abin da ke damunsa ba. Na san ba shi da lafiya ɓoye min kawai yake duk sai na ji ni ma jikina ya yi sanyi. Bayan na ajiye tray ɗin a kicin falo na nufa nan na gan su a tsaye suna shirin fitowa. Da sauri na kalli Sumi na ce ba dai tafiya za ku yi ba. Ɗaga min kai tai ta ce yanzun anty
ta kira tana ta faɗa wallahi wai in haka za mu dinga yi ba za mu kuma zuwa ba. Ɗan tsaye ne sai kuma na shiga ɗaki 500 na ɗauko a cikin kuɗin cefanen da nake ajiyewa. Ina fitowa na miƙa wa Sumi na ce ga shi masoyiya ku yi kuɗin mota da shi ku gaishe min da anty da mamanmu please ina gaida kowa. Haka muka fito duk jikinmu a sanyaye kamar kar mu rabu. Kicin na shiga na ɗauko tsire da kifin da ya siyo min jiya. Na sa a leda na miƙa wa Sumi. Ganin kalar da take min ya sa na ce ki gaya mamanmu ki ce mata ga shi in ji ni kuma kar ta min faɗa. Ba na gida ba ne na ɗauka nawa ne jiya ya siyo min ya ce na ci da safe. Dariya dai ta ce duk wannan rattaɓo bayanan fa daga tambaya? Ni ma dariya ne na ce ai na ga kina min wani kallo ne shi ya sa. Muhammad ne ya ce yaya ki kira mana Uncle Noor za mu tafi. Kar mu tafi ba mu masa sallama ba ya ji haushi ko Musa. Ɗaga kai Musa ya ce i mana zai ce mun tafi ba mu masa sallama ba kuma bai ce mu gaida mutanen gida ba. Buɗe ƙofar ɗakinsa aka yi ya fito. A hankali saboda duk abin da suke cewa yana jin su shi ma kuma ba sai so su tafi ba su yi sallama ba. Miƙa musu Muhammad hannu ya suka sake musabaha sannan ya ce ku gaida mutan gidan ina gaishe da su. Ka ce ina gaishe da su mamanmu sai mun zo mu ma insha Allah. Za su zo kuma Uncle Noor? Za ku zo kuma Uncle Noor? Murmushi ya ma Muhammad da ya tambaye shi ya ce insha Allah mu ma za mu zo amma ba yanzu ba sai an daɗe. Wanke ya miƙa wa Musa ya ce ga shi ku yi kuɗin mota. Kallonsa ne na ce na ba su kuɗin mota fa. Ɗage gidansa ya ce ni ma ƙannena ne ko? Daga haka ya ɗaga musu hannu yana murmushi ya koma ɗakinsa. Cikin murna suka dinga tsalle sun samu kuɗi. Musa ya ce anty mijinki yana da kirki gaskiya sosai kamar ke. Murmushi ne kawai na raka su har suka fita. Komawa na ina ɗan goge ƙwallata saboda wani sabon kewar gida da na ji yana baibaye ni. Bayan magrib Haruna ya zo ya karɓi abincinsa yana zaune a tsakar gidan yana wanke-wanke. Noor ya shigo gidan cikin jallabiya. Hannunsa riƙe da carbi yana ja. Gaishe sa Haruna ya ɗaga masa kai kawai ya shige falo na. A zaune ya same ni ina duba sira. Ganin shigowarsa ya sa na aje littafin. Miƙewa ne na janyo flask ɗin zan zuba masa. A hankali ya ce ɗan kaɗan za ki zuba min. Kallonsa na yi. Jin abin da ya ce mutumin da yake take abinci da yawa shi ne yanzu zan zuba ma kaɗan. Lallai hasashe na ya tabbata ba shi da lafiya. Ɗan daidai ɗin na zuba masa na tura masa gabansa komawa ne na zauna a ƙasa ina danna wayata. Spoon da ya ci ya ɗago ya kalle ni. Spoon ɗaya ya ci ya ɗago ya kalle ni ya ce amma ba ke kika yi miyar nan ba ko? Da mamaki a fuskata na ce kamar ya? Ɗan haɗe rai ya ce ban ci test ɗin girkin ki ba shinkafar kawai kika dafa amma miyar ba ke kika yi ba ko? Ɗaga masa kai ne cikin mamakin yadda ya san ba ni na miyar ba don komai na nake sawa shi na ba wa Sumu ta zuba a ciki kuma ni dai na ji miyar ta min daɗi sosai. Kallonsa ne na ce yaya miyar ba ta ma daɗi ba na ma wata? Girgiza kansa ya ce ba laifi kawai dai ba ta kai taki daɗi ba ne da kuma ƙamshi. Wani ɗan banzan murmushi da ya bayyana haƙorana ne saboda tsabar farin cikin yadda ya yaba ma girkina. Ji ne kaina ya ƙara girma saboda yadda har ya iya bambance abin da na dafa da wanda ba ni na dafa ba. Abincin bai ci ko rabi ba ya sha zoɓo ya miƙe ya ce min sai da safe ya fita. Ragowar nasa na cinye sannan na aje ragowar abincin flask ɗin a firij na yi alwalar isha'i na shige ɗakina. Yau mamanmu tana cikin farin ciki saboda yadda su Muhammad suka ba ta labarin yadda suka same ni. Ga shi sun ce na yi ƙiba na yi kyau. Tsiren da suka kawo rabawa ta gida uku ta ba wa su Sumu kashi ɗaya su kai wa anty. Ɗaya ta ajiye wa malam ɗaya kuma nata ita da Muhammad. A cikin natan ta ɗibo wa su Zainab ta kira su suka karɓa. Ta tasa Muhammad a gaba sai ba ta labarin abubuwan da suka faru yake ranar dai ta kwana cikin nutsuwa. Ta yi baccin da ta daɗe ba ta yi sa ba. Wajen ƙarfe 12 na dare na farka fitsari ina fitowa na gansa tsugunne a gurin famfo yana amai. Da sauri na matsa kusa da shi na dafa bayansa ina shafa masa. Sai sane nake masa. Ganin ya gama kuma da alama ya galabaita sosai ya sa na dawo ƙasan shi. Na kunna famfon ina ɗiban ruwan ina zuba masa a bakin shi yana kuskure bakin. Wanke masa fuska ne na riƙo shi sosai muna tafiya a hankali har muka shiga ɗakin shi. A gefen katifarsa na zaunar da shi sai sanni yake min.
sai sanni yake min ko iya buɗe idanunsa ba ya yi, daga gani ka san zazzaɓin ya kama shi sosai. Rasa me zan masa na taimaka masa ne, ga shi jikinsa sai rawa yake. Tunawa na yi yadda mamanmu take ma Muhammad in yana zazzaɓi, ta cire masa kayan ta danna masa jiki da towel. Hakan ya sa ba tare da wani tunani ba na fita zuwa toilet. Robar toilet ɗin na ɗauko na zubo ruwan sanyi a ciki, na ɗauko ƙaramin towel ɗinsa da ke banɗakin. Na sa a cikin robar na nufi ɗakin. Ajiyewa ne a ƙasa na dawo kusa da shi. Na shiga kicin cire masa jallabiyarsa, duk wani tunani ya gushe a kaina, ni dai kawai na cire masa kayan jikinsa, na goge masa jikin. Hular kansa na zame nan gashin kansa mai matuƙar santsi baƙi ƙirin ya zubo har kusa da kafaɗarsa. Gashin mai yawa ne ga cika sai ƙamshi, kamar ka kama ka kitse. Jallabiyar na janyo na shiga kicin cirewa. Ganin ta kasa ya sa ya tattaro ragowar ƙarfinsa ya ɗaga rigar ya cire. Wani irin bugawa ƙirjina ya yi. Ganin structure ɗinsa gaba ɗaya ƙirjinsa na da gashi. Gaba ɗaya ƙirjinsa ga gashi ko'ina a jikinsa a murɗe yake, hakan ya ƙara faɗar min da gaba, amma ƙafafunsa da hannayensa duk gashi ne sirara a kwance gwanin sha'awa. Ni dai inda Allah ya taimake ni ma gajeren wando ne a jikinsa, iyakar gwiwarsa, amma a hakan ma a takure nake ji na. A hankali na ɗauko towel ɗin na ɗan matse kaɗan na hau daddanna masa jiki. Gabana sai faɗuwa yake, shi kuwa lumshe idanunsa ya yi kawai yana jin yadda take masa. Ba shi da damar hana ta saboda rashin ƙarfin da yake ji, amma da sai ya hana ta don shi kaɗai ya san abin da yake ji a jikinsa sakamakon wannan daddanna masa ɗin jikin da take. Ni kaina dauriya kawai nake har na gama masa. Robar na fita da ita sannan na dawo ganin yadda yake ɗan sa hannu lokaci zuwa lokaci. Yana baya da gashin kansa da ke yararowa fuskarsa ya sa na matso a hankali. Na janye hannun nasa daga gashin na sa hannu na ɗan kitse masa shi yanda zai daina damunsa. Subhanallah! Lokacin da hannayena suka sauka kan gashin sai da na ɗan zabura saboda tsananin laushinsu da daɗin taɓawa. Jinjina kai ne kawai ina faɗin dole ya dinga ƙunshe wannan gashin a hula. Gashi kamar mace? Kitse masa jelar ne da ƙyar saboda santsin gashi sannan na taimaka masa ya kwanta. Addu'a ne masa na shafa masa a jiki sai kuma na ɗan tsaya in ga ya yi bacci kafin na tafi. Hannu ya miƙo min yana min alamar na je gare sa. Ban kawo komai ba na isa gunsa, hannu ya sa ya janyo ni gaba ɗaya na faɗo kansa. Wani ƙara muka sake a tare saboda ba zaton da abin ya yi mana. Ƙoƙarin tashi nake daga jikinsa ya riƙe ni sosai. Cikin murya ta marasa lafiya ya ce cire hijab ɗin, sanyi nake ji sosai. Zaro idanuna na yi gabana yana ci gaba da lugude cikin in'ina da ban san yaushe na fara ba, na ce in cire hijab kuma. A hankali ya ce ba abin da zan miki matsoraciya, sanyi nake ji, ina buƙatar ɗumin da zan ji. Kallonsa ne na ga lokacin idonsa a rufe suke, jikinsa na ɗan rawa. Sai tausayinsa ya kama ni, ban san lokacin da na zame hijab ɗin a hankali ba. Sai da na cire na ajiye a gefe na tuna rigar da ke jikina. Rigar baccin iya gwiwa ce mai siririn hannu. Ta ɗan matse ni saboda mai taushi ce, don haka ta lafe a jikina. Ga shi ba na sa bra in zan kwanta bacci. Ban gama tunanin ba na ji ya janyo ni jikinsa sosai ya rungume ni. Wani ajiyar zuciya ya saki saboda ɗumin da ya ratsa masa ƙafafu. Ƙara tura ƙafafunta ya yi tsakanin ƙafafunsa yana kuma janyo fuskarta. Ba ɗau minti 10 ba bacci ya yi awon gaba da shi. Kai da ka ga yadda yake baccin ka san na wahala ne kawai, amma ba don daɗinsa yake ji ba. Jin alamun ya yi bacci ya sa na ɗan ɗago kaina daga ƙirjinsa ina ƙara yin fuskarsa kallo. Tabbas shi ɗin kyakkyawa ne. Sai na samu kaina da murmushi haɗi da ƙara rungume shi ina shaƙar ƙamshin da ke tashi a jikinsa. Nan da nan ni ma baccin ya yi awon gaba da ni. A hankali yake buɗe idonsa saboda kiran sallar da ake jin sa ya gaba ɗaya a kanannaɗe. Tattaɓa abin da ya maƙale sai ya taɓa. Sai a nan ya fahimci yadda suka maƙale juna sosai suna bacci. Murmushi ne ya suɓuce masa tuna yadda jiya ta yi ta kula da shi. Tana masa sannu, ya ji daɗi sosai har ransa. Lumshe idonsa ya ƙara yi kafin a hankali ya zare ta daga jikinsa. Zuba mata ido ya yi tunda ɗakin
Ɗakin da akwai hasken wutar da bata kashe ba jiya, kallon fuskarta kawai yake yana murmushi. Yana hango yarinta kwance saman fuskarta. A hankali ya ɗaura hannunsa a kan ƙaramin bakinta yana shafawa a hankali. Ganin tana motsi ya sa shi saurin janye hannun. Sai kuma idonsa suka sauka kan abubuwan. Bugawa ƙirjinsa ya yi. Har ya wanka ya fito ya shirya cikin jallabiya ya sa hularsa bacci take. Matsowa ya bubbuga mata ƙafarta a hankali da addu'a a bakina. Na miƙe ina miƙa, shaf na manta inda nake. Hakan ya sa na ci gaba da miƙata. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.